Bayajidda wanda yake ɗauke da suna Abu Yazid ya kuma auri magajiya Daurama a wannan lokacin. Sun kuma haifa yara har guda biyu. Wanda na farko yaro mai suna Bawo ya haifa 'ya'ya 7 wato Hausa 7 wato a takaice 'ya'yan Bawo su ne suka kasance Hausa 7 wato su ne suka hada da Daurawa da Kanawa da Gobirawa da Ranawa da Zazzagawa da Katsinawa da kuma Birmawa. Haka kuma ɗa na biyu wato ɗan Bayajidda mai suna Karab da Gari shi ma ya haifa 'ya'ya guda 7 waɗanda ake kira da Banza 7. Daga baya kuma masarautar Daura ta sauya sunan zuwa 'yan uwa 7 ko kuma kunne 7. Su ma sun jagoranci garuruwa kamar haka: akwai Zamfara da Yawuri da Nufe da Kwararrafa da Ilorin da Kebbi da kuma Gwari. William 1994